الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يا مسلمي، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake haduwa da juna a wannan lokaci mai albarka, a kuma wannan makaranta mai albarka ta Raddul Azhan ila Tahfizul Qur'an wa Dirasatil Islamiyya, da muka saba haduwa muna muraja'ar wannan littafi mai albarka mai suna Fannu Ta'amul Bainaz Zawjayn. Yau muna Talata 13 ga watan 11 haihuwar Annabi Isa dan Maryam alaihi wassalatu wassalamu, shekara 2018. Allah madaukakin sarki ya mana jagora. Zamu tashi shafi na 13, unwani dake cewa ibtasim innaka fil baiti. Ka zanki murmushi, domin kai fa kana cikin gida ne. Ibtasim, ka zanki murmushi, tus'id zawjataka, sai ka jiyar da matarka daɗi. Idza dakhalta baitaka, idan zaka shiga gidanka tun daga waje kafin ka shiga, fada' ala wajhika ibtisamatan raqiqatan, kayi guzurin wani murmushi mai taushi, ka aza shi ga labbanka ko ka aza shi ga huskarka. Bi ma'ana dai daga waje kafin ka shiga gida ka tabbatar da ka shiga kana mai murmushi cikin iyalanka. Idan ka yi haka, tudkhil biha as-surura ila qalbi zawjatika, sai ka shigar da farin ciki ga zuciyar matarka, sabanin bakar dabi'ar da wasu mazaje ke yi a yau. Duk da yake fara'a, yake dariya, yake annashawa da nashadi nan waje, to lokacin da ya je kofar gida sai ya tsaya, sai ya shirya, ya baje hajar bakin rai kala-kala, ya dibi wadda ta himuni sai ya ɗauka ya shiga da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya samu gyara. Su'ilati sayyida Aisha radiyallahu anha, an tambayina na Aisha Allah ya ƙara mata yarda cewa kaifa kana rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama idza dakhala fi baitihi, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake kasancewa idan ya shiga a gidansa. Faqalat, sai ta ce, kana aliyanan nasi, idan ya shiga gidan shi ya kasance mafi taushin halin mutane, bassaman, mai yawan murmushi ne a gidansa, dhahakan, kuma mai yawan dariya ne a gidansa. Inda ya kamata a yi murmushi sai a yi murmushi, inda ya kamata a yi dariya sai a yi dariya. Wa qala al-Harith ibn Hazm radiyallahu anhu, Harithu dan Hazm Allah ya ƙara masa yarda yace, ma ra'aitu ahadan, ban taba ganin wani mutum ɗaya ba, akthara tabassuman min rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya fi manzan Allah yin murmushi. Manzan Allah ya fi kowa murmushi saboda bai iya bakin rai ba. Wa qalu fil hikmati, masu hikima suka ce, al-ibtisamatu, ka sani fa kai dan uwa, shi yin murmushi la tukallifuka shay'an, bai wahalar da kai da komi. Walakinnaha, sai dai kuma duk da haka shi murmushin tus'idu zawjataka, yana jiyar da matarka daɗi, wa auladaka da kuma ‘ya'yanka.
ka gani ko bai da wuya amma kuma ga fa'ida. Wasa'ala rajulun hakiman, wani mutum mai hikima ya yi tambaya ya ce, Kaifa us'idum ra'ati, yaya za a yi injiyar da matata daɗi? Faƙala, sai ya ce, wato kamata ya larabcin ya zama wasu ila, an tambaye shi, an gane ko? Sai mu gyara shi, wasu ila rajulan hakiman, an tambayi wani mutum mai hikima. Aka ce, Kaifa us'idu imra'ati, yaya zan je da matata daɗi? Faƙala sai ya ce, waje hukal basim, huska ta kasance mai murmushi, duk da kake da matarka. Wa kalamuka layyin, magana ka ta kasance mai taushi. To, yan haka din, as'adu limra'atika min az-zahabi wal fidda, ya fi jiyar da matarka daɗi bisa ga ka bata kuɗi, shine az-zahab wal fidda. Shimfiɗa huska ta fi shimfiɗa tabarma, ko? Ka yi ma matarka murmushi, ka zanki mata magana mai taushi, to fa'idar hakan ta fi yawa bisa ga fa'idar ka zanki ba ta kuɗi, amma kana ɗaure mata huska, kana faɗa mata magana mai tsauri marar daɗi. Allah ya samu gyara. Tazawwaja timra'atun min rajulin, wata mata ta auri wani namiji, fa kana da'imal bishri, to mutunan ya kasance koyaushe shi a cikin fara'a yake, wal ibtisamati da murmushi, muhazzibul akhlaq, mai kyawawan ɗabi'u ne. Wa marratil ayyamu, kwanuka suka ci gaba da tunkuɗawa, a kwana a tashi, a kwana a tashi, wato wufiyar rajul, sai mutunan nan ya rasu. Fa urida alaiha zawaj min rajulin akhar, sai aka bata shawarar cewa ta auri wani mutum mana, tunda mijinta ya rasu tana zama haka nan ba aure. Fa qalat sai ta ce, inna zawji lam yamut, kuka ganin mijina ya mutu, ni aure na bai mutu ba. Fa wajhuhu albasim, huskan nan tashi mai murmushi, almutahallil, mai kyalli, wa akhlaquhu rafi'a, da dabi'un nan nashi madaukaka, ta'ishu ma'i, su nake tunawa, suna wakilta tai, suna rayuwa tare da ni, sai in ji kawai har yanzu yana rayu. La ilaha illallah. Wa qalat imra'atun tashku hala zawjiha, wata mata tace alhali tana mai koke game da halin mijinta, tace zawji da'imad dhahik ma'a asdiqaihi, mijina ko yaushe inda yana tare da abokai ne cikin dariya yake kyal kathira al'abasi fil bait, amma in yana cikin gida akwai yawan shan toka, wato ƙarhi ga na gida kenan ku. Wannan shine ƙarshen wannan unwani, wallahu ta'ala a'lam.